Abin da kuke gani anan shine wani motion akuya ne da mota ta taka. Mutane sun dauka za su kai shi kwari su wurgar wanda zai rube shi mutane da wari ya da cututtuka. A maimakon haka me zai hana abun ne shi inda halin ba zai yi ba kuma da so samu ne a kawo shi gidan zu irin wannan a wurga ma dabbobi su cinye kaga an huta kuma an taimaki al'umma. Bari ku ga yadda kurayen za su yi da shi. Wannan shine gidan kura dake a gidan zu na Gombe State University. Ga kuran nan a ciki kuma ko wasu a waje. Kinan fada suke so su yi a tsakanin su sakamakon al'ada ce dama ta kura ya fada akan nama uwa uba idan aka ce an kama ne to masu kallo da saurare idan Allah ya sa an tsinci mushe irin wannan to ga yadda ake amfani da shi Fada kenan akan abinci. Fada kenan akan abinci. In dai kuraye ne ko ajeji jama'a ka gansu to haka suke fada kan abinci. Wanda gani jama'a ya sa haƙwaransa masu kama da wuka masu kama da gatari yana faffarkawa kullafa kalle yadda yake hadiya da kashin yake gaba ki hada gaba yake hadawa gaba daya hadiye kun gani ya dauki kayansa lura da yana gaza a biyo shi a kwace to yanzu wannan in ka bar shi ba shi ɗan mintoci kadan zaka nemi akuyan ka rasa duk ya cinye Ya cire handi ya kawar gefe naman zalla yake bukata. Wanda ya gani dan akuya da ya kai akalla kilo 20 zuwa 25 amma gashi nan ana wura abinda bai gaza minti kadan ba yana neman ya zama abinci ne a cikin tumbin wata halitta banda Allah wa ya tsara wannan al'amari. Godiya ta tabbata ga Ubangijin halitta mahalicin sama da ƙasa mahalicin dabbobi da abin da suke ci Ubangiji muna maka godiya da kai mu dan adam kuma kai yi mu musulmai Allah muna gode maka Allah Ubangiji ka rufa mana asiri duniya da lahira ya Allah muna roƙe ka ka sa aljanna ta zama makomar mu.